sunana Basiru daga jihar Kaduna, amma abin da aka fi sani na sana'an jami'i sunana Bahagon da Kusawa. Yanzu dai zan iya kai shekara 9 zuwa 10. Ina kamar shekara 17. Haka Allah ne zan yi cewa kan iya yawan mutanen da suke ba saboda suna da yawa. Haka ne ana samu ana shiga da shirin baya haka kaga dai dan addu'o'i an karɓi da ake zuwa saboda sai dai kai haka Allah ba abu da kake kira kawai dai akwai ruwan rubutu za mu ɗauka mu sha amma ko kuma kuma da aka ba mu ma ya mutu za mu ɗauko gaskiya ni wanda abin cewa sai dai cewa abin cewa wannan sana'a muna fatan Allah ya yi mana ko haka ba alhamdulillah sai dai gurgudu muna samu alhamdulillah ko muna fatan Allah ya yi